na Farko Hizbar Rahim da ke filin ƙwallo, kazalika wakilin kwamitin tuntuɓa na Majalisar Shura na garin Funtuwa kenan na mai ɗariƙa, kazalika kuma zai mana bayani akan muhimmancin tsarki kafin sallah da sauran ibadu. Akan kalla bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كلهم أجمعين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu ikon zuwa wannan gidan rediyo mai albarka, gidan rediyon Martaba, wanda yake ɗauke da alhairai masu yawan gaske, wanda a yau kuma Allah ya ƙaddarci mu za mu zauna akan wannan mimbari domin tattaunawa da 'yan uwa akan wannan muhadara wadda aka ambace ta da cewa muhimmancin tsarki kafin yin ibadu. Samu taskiyatu jasadi wal makan, a samu tsarkin jiki daga barin hadasi da khabasi, kuma sannan a samu tsarki na wurin da za a yi sallar. To a ƙarƙashin wannan Allah maɗaukakin sarki yana cewa bismillahir rahmanir rahim. Allah maɗaukakin sarki ya kawo abubuwa da dama dangane da abin da ya shafi musamman taskiyatun nafsi, abin da ya shafi tsarkakewar zuciya. Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa bismillahir rahmanir rahim. Wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da rai, wa ma sawwaha, da abin da ya daidaita ran, ya daidaita shi, fa alhamaha fujuraha, kuma sannan sai Allah ya saka mai ita wannan ran ilhama, ya sanar da ita wani ilimi daga gare shi, wa taqwaha, kuma da jin tsoron Allah. To sai Allah maɗaukin sarki ya yi bishara ga wanda ya bibiyu akan wannan tafarki. Allah ya ce man zakkaha, wanda duk ya tsarkake zuciyarsa, qad aflaha, haƙiƙa ya rabauta. Man dassaha, wanda ko ya munana zuciyarsa, faqad khaba, to wannan kuma ya taɓe. To a ƙarƙashin wannan kalma mahalli shahidi nan qad aflaha man zakkaha, to haƙiƙa ta tattaro abubuwa da yawa. Zuciya da mai da al'amura zuwa ga Allah subhanahu wata'ala a cikin tsarkin zuciya. Har yau Allah maɗaukin sarki ya ƙara da cewa man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi, wanda duk ya shiryu to bai shiryu ba face sai da Allah subhanahu wata'ala ya shirya masa da zuciyarsa. Ta dalilin shiryuwar zuciyar, to shi yasa har ya bi wancan tafarki na ainihin samun shiryuwa daga Allah maɗaukakin sarki. Domin ba a samun shiriya sai an mai da al'amura zuwa ga Allah ta hanyar tsarkake zuciya. Idan ta samu kyautatuwa, ta samu kyakkyawan nizami, ta koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki tana mai tsarkakakka, Allah ya yarda da tsarkinta, ya anshe ta, ya kalli irin abubuwan da take gudanarwa. Su Ibn Abbas ya ce to akan samu nurun fil qalbi, takan zama zuciyar tana haske
a cikin zuciya, wa diya'un fil wajhi, sannan kuma akan samu fuskar wanda ke da wannan yana da nuri, yana da haske, fuskarsa tana kyalkyali, da an gan shi sai a kyautata masa, so yana daga cikin manyan bayan Allah. Wa quwwatan fil badani, sannan kuma dalilin haka ne ake samun ƙarfi a jiki wanda za a yi ibadar, har ibadar ta tafi zuwa ga Allah maɗaukakin zuwa a cikin sha'anin arziki. Arziki na faɗaɗa, duka wannan ya gangaro ne a ƙarƙashin tsarkakuwar zuciyar zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, tsarkakarta zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. To ya yi bayani mai nisa akan wannan. To sai mu koma kan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fito da gundarin magana kai tsaye. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna fil jasadi murgatan idza salahat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, idan wannan tsokar ta gyaru, ta saitu, ta tsabtatu, to duk jiki baki ɗaya ya gyaru, baki ɗayan jiki ya gyaru. Amma an aka samu akasi ta ɓaci, to kuma duk jiki baki ɗaya ya ɓaci, baki ɗaya ya ɓaci. Saboda haka to ga annabi ya fito da wannan magana ta Ibn Abbasin da kuma wancan hadisi na manzan Allah da wancan ayoyi da suke magana akan ita fa man zakkaha qad ablaha, man dasaha qad haba. Tashe duka abun ya tattaru zuwa ga tsarkakuwar zuciyar da karkatar zuciyar zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, a samu taskiyatun nafsi, tsarkakar zuciya. To duk wani abu da zai biyo baya, to cikin wannan ne zai shigo, a wannan hanyar ne zai samu wuri ya shigo. Allah maɗaukin sarki yana tsoratarwa game da ita, a kiyaye ta, yake cewa innan nafsa la'ammaratun bisu'i, lallai rai mai umarni ce da mummunan aiki. Yana nuna cewa to in gaban wannan hadisin, to in ta gurɓace ta lalace, to shikenan an rasa komai. In ko an same ta daidai da daidai, to kuma an samu komai. To ga bishara kuma ga kuma hani, ga tsoratarwa. Saboda haka ta tattara abubuwa, ashe tana buƙatan a tattara hankali baki ɗaya koma akan zuciya, domin daga nan ne abin duk da ake so a samu ake samun shi, daga nan ne duk abin da ake so ya shiga yake shiga. Innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka ba su tabbata sai da niyya. Niyyar nan ko ita ce a cikin zuciyar, ita ce ƙudurin da ka ƙudurta a cikin zuciya. Saboda haka to ana buƙatar tazkiyatun nafsi, wanda a wannan fage na sufaye sun ba da gudunmawa mai yawa a wajen tsarkakuwar zuciya, gyara ɗabi'a da tsarkakuwar zuciya da mai da al'amura zuwa ga Allah kai tsaye. Har maula wa asgaru atba'i bari'un min shirki, wani wurin ya ce wa asgaru atba'i unilu fana'a, ya ce ‘yan ƙananan almajirai na ma, in ji walan mushewe, ‘yan ƙananan almajirai na, ƙananan mabiyana, kowane ɗaya daga cikinsu bari'un min shirki, mai bara'a ne, mai kubuta ne daga barin shirka, ba ya tare da shirka. Dama ainihin ne inda illa fi sun miƙa zuwa ga ijtihadi na yin kuma aikin da ake so a yi, aikin da ake so a yi. Allah maɗaukin sarki cewa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi, wanda duk ya dage ya ƙoƙari ko kuma ya dage ya ba da himma akan yin wani abu da Allah ke so, akwai yadda Allah da manzan Allah a cikin aikin, to ai bai samu wannan ba face sai da zuciyar shi ta tsarkaku ta cikin wannan. Yace fala tuzaku anfusakum, kada ku kuma tsarkake kawunanku, ku rika tsarkake kawunanku har kullum ku kasance cikin bainal khawfi war raja, domin wannan na sa mutum kuma ya ƙara himmatuwa zuwa ga neman yadda Allah da neman tsarkaka zuciyar tashi. In baya ganin kanshi, ya zama bai ganin kanshi, har kullum ya zama baya ganin kanshi. Wannan ma mazhaba ce ta sufaye, har kullum ka ganin kai kowa ma ya fi ka,
kai ne koma baya. Sai amfani da wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man tawadda'a rafa'ahu Allah wa man takabbara wara'ahu Allah. Wanda duk ya kaskantar da kanshi, ya mai da kanshi ba kowa ba, Allah subhanahu wata'ala zai ɗaukaka shi, ya ɗaga shi. Wa man takabbara, wanda ko duk ya girman kai cewa sai shi, ko in ba su ba, ko in ba an sun sa hannu ba abu bai yiwuwa, ko ba dan su ba kaza bai yiwuwa, to shi kuma Allah maɗaukin sarki zai uwa ba kowa ba abin tausayi. Wannan duka Allah maɗaukin sarki na ta isan mana da wannan don mu gane cewa ainihin a nashi zuciyar shi kai tsaye take zuwa ga Allah da abin da Allah subhanahu wata'ala suka yi umarni da inda hani yake. Ba za a same shi yana faɗa can fita can tashi can har ya kai ga kai kan shi wurin da kuma zai kasa fita ba. Garin neman gira ana iya rasa ido. Wannan shine abin da malaman sufaye suka ba da gudunmawa mai ƙarfi, Allah ya saka da alhairi. To wannan shine ake nema, a samu tsarkakar zuciya tashin farko, to sannan ne har zuciyar za ta karkata me Allah ya ce, da Allah ya aiko manzon Allah me ya aiko shi da shi. Yin tsarki da ruwa ba, istinja'i ake yi, istijmari sai a yi da goge ko da ƙasa ko da waye. To kuma ga sai kuma hukuncin ruwa ya zo, kuma shi kuma ruwa ya zamo mai tsarkakewa ga kowane abu. To wayannan mutanen da Allah ya yaba sai suka zama sun haɗa biyun duka. Idan suka yi najasa, fitsari ko ba haya, ba ruwan za su sa kawai ba, sai sun je sun samu abin katsewa ko hogen su zo su bi da ruwa. Wannan sai Allah maɗaukin sarki ya ji daɗin wannan irin ɗabi'a tasu da irin abin da suka aikata. To Allah maɗaukin irin najasosin da karatu zai zo mana da su a nan gaba. To akan haka kuma Allah maɗaukin sarki kuma ya ƙara da cewa yake magana game da maganar shiga masallatai, ku zinatakum inda kullu masjidin. Allah maɗaukin sarki yake cewa ku riƙi adanku zuwa ga kowane masallaci ko kuma zuwa ga kowace ibada ta Allah. Ka fara ɗaukewa, sannan a zo a sa ruwa, a tsarkake, a tsaftace. In kuma irin inda aka zo inda Allah maɗaukin sarki ce in kuntun junuban faɗaharu, idan kun samu janaba ne ku yi tsarki, ku yi wanka. Domin tsarkin kala biyu ne, akwai tsarki wanda najasar da take samuwa ya zama ruwa ne, tsarki kawai za a yi ba sai an yi wanka, a tsarkake. Idan bawali ne, malamai suka ce ko da bakin inda bawalin ya fita, albusra kan shayi, bakin nan aka wanke ya wadatar. Amma idan maziyi ne, to ana so a wanke duka al'aurar dukan ta baki ɗaya, a wanke baki ɗayanta. Idan wadiyi ne, shi ma ana so a yi tsarfas, ka wanke sannan ka sa ruwa a inda ba hayan ya fita, ka wanke, ka dinga wankawa hatta ta ji da la'arka, har sai ka samu tsaftacewar wurin. Kana turzawa kana jin yana kenan. Amma ma damar kana turzawa kana jin yauki, to bai wanku ba, ka ci gaba da wankawa har sai da ka daina jin wannan. Shi rihi ba a mai tsarki, shi in ya fita shi kenan. In alwala la ayi, in dai ba wani abu da ake ji bayan wannan, to shi kenan sai a je a yi alwala. To wannan shine hadasi wanda takaitacce gajere kenan. To amma kuma ai akwai manya akwai janaba wanda Allah madaukakin sarki ce wa in kuntum junuban fadahharu, in kun zama kun samu janaba to ku yi tsarki. Can kuma Allah madaukakin sarki ce yas'alunaka anil mahidi qul huwa azan. Suna tambayar ka game da mai haira, jinin haira kenan.
Allah maɗaukin sarki ce ma mai gida annabi Muhammadu kul ka gaya musu huwa azan, wannan ƙazanta ce, ƙazanta ce. Fa a tazirin nisa a fil mahiri, ku nisanci mata a lokacin da suke jinin haira. Wani wurin ya ce hatta ya ɗahurna fa iza ta ɗaharna fa a tuhunna min haisu amarakumullah. To kan ku kusance su har sai sun yi tsarki. Tsarkin nan ma'anar shi ba tsarki irin na fitsari da mazi da wadi da ba haya ba, shi kan wanka ne, sai an yi wanka. Wanka irin wanda shari'a ta tanada, wanda sai an same shi ne sannan ibadan mutum take karɓuwa. Da mutum zai janaba za ta same shi, ko jinin haira zai same shi, ko jinin nifasi zai same shi, ya wata ɗaya bayan ɗaukewar abin amma bai wankan ba, to yana nan a cikin wannan. Sai dai in dalilai na shari'a wanda suka gitta, kamar rashin lafiya ce ta hana wankan, ko rashin ruwan, ko kamar abubuwan da shari'a ta yi magana a kansu. To amma inda a ce haka kawai lafiya lau, to mutum yana nan a cikin najasar shi, yana nan a cikin ƙazantar shi, yana nan a cikin nisantar duk abin da Allah ya hana mai irin wannan sifar ya nisanta. Ba zai taɓa zama mai tsarki ba har sai lokacin da ya yi wanka da ruwa mutlaki, ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, sannan kuma ya yi irin yadda shari'a ta tanada. Ba wanka ne na soso da sabulu da za ka je kawai ka dinga watsa kana wanka kana zirzawa ba, a wanka ne na shari'a. Malamai Allah ya saka masu da alhairi duk sun yi bayanin yadda ake wankan, da irin ruwan da ake wankan da shi, da yadda ake fara wankan har ya zuwa farkon shi har ya zuwa ƙarshen shi, da kuma irin yadda in larura ta same ka a inda ba wani abu ba irin wannan ƙa'idojin ba za su samu ba. Domin shi musulunci abu ne mai sauƙi, babu tsanani a cikin musulunci. Misali, ka tafi janaba ta kama ka, ka tafi bakunta, baka san kowa ba inda za ka je, baka san ina gidan wanka yake ko inda ka kwana ba inda za a baka abin da za ka yi wankan, amma ga wata ƙorama a wajen gari ko wani rafi ko wani wuri da ruwa ciki, da ka je kuma ba ka da abin da za ka ɗebo ka komo gefe ka bi wa'incan ƙa'idojin da aka ce a bi, babu. Malamai sun maka musamaha cewa ka yi niyya ka shiga ciki, ka shiga cikin ƙorama ko rafin ko kogin ko wani, ka shiga swimming pool ne, shikenan sai ka shiga ciki, ka yi niyya tunda ba inda za ka ɗebo ka koma gefe, ka wanke hannu sau uku, ka wanke kaza, ka yi alwala da farko sau ɗai, ka fara wanke sashen jiki ka wanke ka gusar da ƙazanta daga cibiya zuwa gwiwa, ka wanke kai sau uku, ka fara wanke sashen dama sannan sashen hagu, kamar yadda shari'a ta ce. Ka tafi ƙafa har zuwa yatsu, ƙarƙashin yatsu, faso da kwanoni da lunguna duk babu abin da za ka koma gefe kai wannan. To kuma ga janabar ta same ka, ga kuma lokacin sallah tafi, gashi ko malamai sun ce wala yahillu lahu an yi akira salata li adami daharati, bai halatta a jinkirta sallah ba saboda rashin tsarki. Saboda haka to sai ka je ka shiga cikin wannan rafin, in rafi ne, in ƙorama ce ka shiga ciki kai niyya ka cicciɗa jikinka duka, shikenan ka fito. Uzuri ya sa an karɓi uzurinka, an karɓi hanzarinka. Ko kuma ka shiga bayin da shawa ce kawai mai feshin nan, ba inda za ka zuba a bokiti ko a zuba a buta ko ka zuba a wani abu, babu. Kuma da ka kunna ta take fesowa, ba ka ruwa kaɗan kaɗan take zubowa ba, bare ka yi kaɗan kaɗan ɗin, babu. To shi ma shari'a ta dubi irin halin da kake ciki, in ka samu kanka a irin wannan halin dan ka samu tsarkakuwa wadda za ka tafi ka je kai ibada, shikenan kai niyya ka shiga ka hunce, sai ka buɗe ta ta zubo maka da ruwan, sai ka fara ta inda za ka fara ga wanke kai so uku, yi duk abin da ya kamata ka yi gwargwadon irin yadda ka samu kanka a wannan halin. Muradi dai ka tsarkake jikinka daga wannan najasar da ke tattare da ita. Alhamdulillah, masu aro shirin bar rayu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka zama kuɗe da daren da matala da mita 80 da kafa kuma tara da fitirin wadadarwa da gantar da yake kuntuwa a shi dukkan nan mai dangane da kuntuwa kala da zamu kallon su a yake tsaye a shafin mai da kun su fa yana zama kuntuwa a dandalin Facebook kenan, inda a wannan rana muke tare da Sayyid Mustafa Sarado alkaulai
mataimakin hidimasta far'un himarwani da ke filin ƙwallo, haka zalika wakilin kwamitin tuntuɓa na majalisar shura na mai ɗariƙa na funtuwa, wanda kuma shi ne malamin da ke na bayani akan mahimmancin tsarki kafin sallah da sauran ibadu. Yanzu lokacin insha Allah za mu je fitar lokacin da dawo insha Allah sai zai dora.